ina son tafiya tare da kai. Ina so na taya ka jin raɗaɗinka da sauki haƙƙinka. Ina ce yanzu ka yi farin ciki. Mutum nawa ne za su mutu daga cikin wannan ahali a ta dalilinka? Ba ma da alaƙa da kai, ba ma da wani haɗi da aƙidarka. Duk da cewa muna gudanar da rayuwar mu a nesa da kai, a hakan ma ba za ka ƙyale mu ba. Kana cike wasu gidajen da hasken farin ciki, amma mu kuma a gidanmu banda duhu ba abin da kake cika mana. Wace ansa za ka ba waɗannan iyayen da ke cikin alheri? Duk wanda ya dogara da rike makami ba zai iya ajiye kowa a tare da shi ba. Face makamin da yake hannunsa, ba za mu iya ci gaba da rayuwa haka ba. Da mutuwa tana fuskantar mu, ba za mu iya ba. Ka ce duk wani tantiri ya kamata hukunta shi. Duk da ka shaidun da na yi wa yarinyar nan, sai da ta sa kafa ta fita daga cikin gidan da ta je wajenka. Yanzu gashi makomarta shine za ka binne ta. Wani hukunci ne ya tambaye ka? Na tafi.